يا رمضان شوق القلب باد، فعد بالله تشدو والتقينا مطاعم وتوقي في ازدياد، كأن الدهر مشيته هوينا. كما عند أكسري دي عدد اللي ما منن قد أربعيني wanda ake juya su wadansu na zazzaga masallaci wadansu kuma suna yin sallah a masallaci daya. To bisa wannan ne wannan shekara Allah ya sa an samu ci gaba, kowane limami an buga masa takarda za a bashi zai ga inda zai rinka kamawa da inda zai rinka tashi. Wannan yana da muhimmanci saboda muna so mu tabbatar da wannan tsari na murtaka sa'im wanda Sheikh Muhammad Rabi ya rubuta a kai, wanda yana da usuli mutuka a cikin malamai masu karatun Qur'ani da Ramadan. Tunda ku duba littafin malamai za ka san ka wannan tsari na murtaka sa'im a cikin irin sokar da Abu Amr Dani suka fitar wanda ake a cikin watan Ramadan. Saboda abu ne za ka yi cewa kamar lakani ne wannan malamai da ake yi, wanda kowane guri akwai gurin kwanansa da ake nema istijaba da kuma gurin tashinsa, yanda za a haɗa wannan sauka a cikin kwana 27. To shi ne muke jan hankalin malamai da suke a masallatai daban-daban a yi ƙoƙari a rinƙa bin wannan ƙa'ida na gurin kwana da gurin tashi, don yana da muhimmanci a rinƙa fara karatun tare ana sauka tare, da ya kasance an samu addu'a da daren 27, kuma duka masallatai su sauka lokaci guda, kuma idan za a yi taro a yi wannan taron rufewa lokaci guda da kuma wanda ake bayan sallah, saboda tara malamai da ɗan raba musu abin da ya sauka da sadakoki da kuma ihsani da kuma hadiya wanda halifa Allah ya ƙara jaddada masa rahama da gafara ya zartar da wannan abu, wanda kuma yake addu'a Allah ya ba mu damar ɗaurewa da wannan aikin alkhairi a cikin ibadarsa da kuma wannan tagomashi da ake samu na mahaddata. Kamar yadda kuke gani wannan shekarar saboda girmama wannan kujerata ku ta limanci, kowane liman gashi an samu masa abaya wanda zai rika sakawa saboda jagorancin mutane da ake a cikin wannan sallah. Ya kamata duk wanda zai shiga jagorancin mutane bayan ya sa rigarsa mai kyau mai tsafta kuma ya kasance a ɗauko abaya ya saka, saboda shugabancin mutane zai dama. Malamai sun faɗa su ce amma ana so malamai su rinka saka manyan riguna idan da hali su rinka ɗaura rawani, saboda kada a wulaƙanta ahlul ilimi. Yana nan a cikin ta'alimi azlimu ama'imakum kun ƙasa manyan rawani wa wasu a kamamakum kuna ƙasa riguna masu faɗin hannu, saboda mutum ya nuka nuna yana da ya san girman abin da Allah ya bashi, ba sa duk marishin kwana ya nuka yawo tsigo-tsigo kamar ordinary mutum na gari. Don da Allah ya maka bewa ya kamata kai ma ka azama kanka ka rinka ganin wannan girman naka. Kuma yanda gwani ya yi magana ya yi izini cewa da akwai takarda da aka tanada wacce za a karanta, wacce take ɗauke da tsare-tsare na wannan shekara, wanda alhamdulillahi ga ɗan uwana gwani Malam Tijjani wanda zan miƙa masa abun magana, kuma shi zai karanto mana wannan tsare-tsare, sannan kuma daga nan za mu koma a kira limamai ɗaya bayan ɗaya sai a miƙa musu wannan abaya da aka tanada musu, kowa kuma za a miƙa masa takardar hissarsa ta sallah da inda zai kwana da inda zai tashi da kuma ranakun sallarsa gaba ɗaya. Na yi muku sallama ta addinin musulunci da fatan alkhairi da kuma fatan cewa wannan aiki da za a yi Allah ya karba, Allah kuma ya sa a mizani shi kuma wanda ya asasa wannan abu, khalifa Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya saka masa da alheri, shi kuma gwani da yake jagoranci Allah ya ƙara taimaka masa, Allah ya taimake shi da taimakonsa, Allah ya saka masa da alheri. Dan jan hankalin dama duk shekara ana yi, to amma shi kamar abin da Allah ya faɗa fa zakir fa inna zikira, ba cewa kai wai wani aka keɓanta yana yi ba, a kowannen mu ne faɗakarwa ce. To abu na farko abinda wannan mu'assasa take bukata ta ce ga saƙo zuwa ga limamai wanda suke sallah asham da tahajjudi a ƙarƙashin wannan foundation ta Sheikh Muhammad Rabi mai albarka, ana abu na farko kenan. Abu na biyu, ana buƙatar limamai da za su dinga yin wannan sallah su dinga kyautata shigarsu. Misali mutum ya kyautata shiga ya sa rigarsa aƙalla ma ya sa malamin ɗinsa, ga kuma yanzu ƙari ga wannan abaya da aka samu. Kamar yadda gwani ya faɗa ana so a fito cikin kamala, bai kamata a ce liman ya zo sallah ya zo da ɗan ƙaramin rigarsa ba,
tunda ga mutane wanda suke masu albarka suna bin sallah kuma musamman alhamdulillah yanzu gashi ana ta samu ana dauka a media dinnan ya kamata a ce mu ba da wani sample duk wanda aka ji gidan Halifa Allah ya saka wa Halifa da alheri kullun duk wanda ya ga Halifa zai gani kamar wanda baya yin datti kullun gashi nan tasdisa shi kuma haka ƴaƴansa su ma ga sunan kullun duk wanda ka kalla shi ma alhamdulillah to sannan kuma a ƙarshe ana fada cewa ana jan hankalin limamai da su tsarkake niyyar su da kuma su yi wannan abin saboda Allah su san cewa aiki ne na Allah kuma aiki ne wanda magabata sun jaddada shi sun yi shi da ikhlasi kuma sun ga asarin abin da suka yi sannan kuma sun tafi gashi har yanzu mu da muka rage muna ganin wannan albarka da haka duk wanda ya kokari iya kokarin da kai ya tsarkake niyyar da kai iya abin da kai ma Allah zai tarfa maka to Allah ya tabbatar mana da alheri sannan a ƙarshe aka ce ana yi wa wannan limamai fatan alheri ya ramadan shawqul qalbi badin fa'ud billahi tashdu waltaqina mata'amun wa tawqifi izdiyadin ka'anna ad-dahra mishyatuhu muwayina ya ramadan shawqul qalbi badin fa'ud billahi tashdu waltaqina mata'amun wa tawqifi izdiyadin